alaikum salam wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Allah ya tashi lafiya gida. Alhamdulillah. Allah ya hakuri al'amura kuma haka Allah ya kawo. Suleimanu Jamil Yogurt ne. Wallahi in yazo ban nan baka sai ne Suleiman ne Jamil Yogurt. Suleiman Jamil Yogurt. Malum fashi ba? Okay to. Wallahi in ya siya buga man waya. Yake ba labarin halin wannan jarabawa da Allah ya kawo da sunan coronavirus ya ce man wai kai ne suspect din wai da aka ce wai ana zaɓi karamu. Ka san wani abu filin. Wallahi ni tun da nake ma ban taɓa tunanin wani zai mallaki waya ta ba ko ya kira ni ko man wani abu nan sai ga mutane sai yanzu na san masu kaunata daga wurare sai in ji wani nibin ma ba wata alaka tsakanin da shi don ya kira ni ya jajen ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan ni tsakanin da Allah ta halice ni kawai abu ne an yi kuma Allah ya sa kaya dan ni tsakanin da Allah ta halice ni ba ni jin komai ga jikina ba wata ko kai na bai. Wai ma lawai to me faru haka aka ayyana ka da sunan kai ne ake wallahi ban sani ba kawai daga dawowa ta daga Lagos kusan ma kwana na 4 da dawowa Lagos wallahi a lau nake ta yawo na ba wani abu da kuciyon kai ban yi ba sai aka ce ina can kwanta sai an kwantar sai an tayar inna lillahi har goga mata Allah ɗaya ya mutu suke faɗa wallahi tallahi ban san awo ban san sauka ba yaro na cikin yara na ba wanda ya ko ciwon kai amma an ci na goga ma ɗaya ya mutu wallahi lawai ina abdabaro Abuja tun wajen sati 4 baya ina ba lufashin zaka ana faɗa dutsen ma wallahi abin ya haɗu mu a to yi muke baya da Naziru sai ki ce ma ai na san lawai gwamnati wani irin na san lawai kaza sai ce min ai kai ne da sunan wai ana zargi jiya mota wajen guda 10 aka zo da kwamishina da wane ne sai ka ce za a kama wani barawo to zulawi kana ina kai yanzu ga nan ka kuna ba a matsayin isolation center inda suke kamfen din masu larurar wal azbillahi wal kai kadai ne a wurin eh kai wannan 49 ne yan Najeriya Allah ya isa tsakanin mu da su yanzu da kai yanzu tsotson kanka ya hada da kai ne za a nemi kuɗin tunda bukatar su dama kenan a bada kuɗi a ce jihar Katsina ana da kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai wa'ansu yan daura sai wasu yan daura su ba kuna tare da su to su yan dauran su ma su ta inganta suna da ita kai Allah sarki na ji a wai kai abin da ai ta alfahari yanzu wallahi ko ciwon kai ba kai wallahi ina da wanda ya halice ni Allah kaga din daga Allah ba wani ko kuma na san shi ke dora kuma shi ke yayewa gaskiya ne ma kuma komai na wani dangana shi gari gaskiya ne tsakanina da wanda ya halice ni Allah ne dai ko ciwon kai ban shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah sarki Najeriya kai subhanallah Allah ya isa tsakanin mu da su Allah ya maganta Allah ya sa zama kafara jaraba ce mallau ka san Allah ya tashi jaraba ka ta ko ina na jarabta ka ko ba haka ba hakika saboda wani zaka samu wanda kaddara kamar irin wannan kenan wanda rashin lafiya ake mashi jaraba ne kuma da asara wani kuma da talauci kuma da irin wanda ake mashi da ma sharri ne kamar annabi ya faɗa an tumina bi khairihi wa sharrihi ko wace irin kaddara ta zo da ta alheri ta sharri ko kafar kaddara ce kawai Allah ya karuta to dama sun dauki jinin ka sun auna kenan ko a'a har yanzu kai subhanallah Allah shi maganta malam Allah ya ba mu mafita amin ya sa mu jaraba malam kai ta hakuri haka Allah ya kaddaro jarabawa ce a'udhu billahi ni kawai ni na kai karata ga alƙalai tun in haka ne malam ba ga iyalinka ba ga ƴaƴanka ga matanka su ma auna su bana a taho da su Allah shi maganta Allah ya sa mu ci jarabawa na gode da Allah ya bada mafita Allah ya sa zama kafara mallawai amin godiya to barakallahu mallawai madalla na gode godiya ni Allah saka rane saboda annabi amin mallawai godiya ni Allah saka rane saboda annabi